Gaishe ku abokaina Bello wannan muku gaisuwa. Yau mun zo wajen wata tsohuwar unguwa da ke nan birnin Beijing. Bari in nuna muku yada wannan wuri yake. An kafa wannan unguwa mai suna Hu Tong kimanin shekaru 600 da suka wuce domin saukar da sojoji. Zuwa yanzu ana ƙoƙarin kare waɗannan tsofin gine-gine domin tuna da tarihi tare da in kwaskwarima a kansu domin nishadantar da masu yawon shakatawa. Yanzu a nan ana iya samun wurin cin abinci da na shan shayi da hotel mai saukar da baki da kanti mai bada hayar kekuna da dai sauransu. Dukansu na da kyan gani sosai da nishadantarwa. Mutane za su iya tabo aladun tarihi da na zamani a lokaci guda a nan.什么 A 嘛？Abokaina ko kuna sha'awar ziyartar wannan wuri mai suna Hu Tong da ke nan birnin Beijing? Na gayyace ku ku zo na mu yi ziyara a wannan wuri tare. Har ya kai mu.